sallallahu alaihi wasallam yana kan minbari yana kuduba ya daga hannu ya masa tambaya, ma tara fi salatil layl, me zaka ce game da sallar dare? Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masna masna, ana yin ta biyu biyu biyu. Fa idza kashiya ahdukum subha, idan ɗayan ku ya ji tsoron gari zai waye, ma'ana za a yi kiran sallar asuba bai gama ba, salla wahidatan, to ya halatta ya raka'a guda ɗaya tak, fa'autarat lahu ma salla, sai ta zama masa wutirin abin da ya sallata. Wa annahu kana yaqul, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshen dare ta zama wutiri. Ina fata an gane karatu. Saboda haka ashe kenan qiyamul layl asali a cikin ta shine mutum yayi raka'a biyu in kai biyu kai salama, in kai biyu kai salama, daga wannan biyun sai ka rage na ƙarshe, ko ya zama ɗaya ko uku ko tara ko kaza ko makamancin haka, sannan sai ya zama maka shine wutirinka, sai ka yi shi gaba ɗaya, ba za ka yi salama ba sai a ƙarshe. Ina fata an gane karatu. Wannan shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwayar sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku sanya ƙarshen sallar ku ta dare ta zama wutiri. Ina fata an gane. Ya halatta mutum ya sallar nafila da daddare biyu sai ya ƙi yin wutiri, sai ya bari sai ya farka da daddare sannan sai ya sallaci sallar wutirinsa. Ina fata an gane. Kadai hadisi ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la wutirani fil layl, ba a yin wutiri guda biyu a dare daya, amma ya halatta in yi tsewar dare a farkon dare in kwanta bacci, idan na tashi na yi sallar wutiri. Sannan ya halatta in yi tsewar dare ne sallar wutiri na in kwanta bacci, idan na ƙara tashi da daddare ya halatta in ƙara yin wasu na filfilin. Kadai wutiri ne ba zan maimaita ba, shine kawai aka ce la wutirani fil layl, amma ya halatta mutum yi sallar nafila bayan yayi wutiri. Ina fata an gane karatu. Ya halatta mutum yi sallar nafila bayan yayi wutiri. Sannan sallar dare ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta da tsari kala kala. Wata rana yakan yi biyu sai ya wutiri da guda uku, wata rana sai ya hurhudu sai ya wutiri da guda uku, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi raka'a biyu, idan ya yi raka'a biyu sai ya tashi ya rago guda tara gaba ɗaya ta zama masa wutiri. Saboda haka ya halatta mutum wata rana kai wannan, wata rana kai wannan, wata rana kuma ka tabbata akan hali ɗaya. Ina fata an gane. Yana da kyau lalle a ce mutum a matsayin sa na ahlus sunna yana yin wutiri, kamar yadda annabi ya ce ya ku ahlin qur'ani, Allah ɗaya ne, tilo ne, yana son abin da yake tilo, saboda haka ku rinka yin sallar wutiri. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha qalat min kulli layl qad awtara rasulullah sallallahu alaihi wa sallam min awwalil layl wa awsatihi wa akhirihi fantaha witrahu ila as-sahri. Wannan hadisin nan na Aisha radiyallahu anha take cewa qalat take cewa min kulli layl, a gaba ɗayan dare, kada autara rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wutiri min al-layli, min awwalil layl, yayi a farkon dare, wa ausadihi, yayi a tsakiyar dare, wa akirihi, yayi a ƙarshen dare, fanta haka ne ko, wa akirihi ko, fanta witrahu ila sahari, annabi yakan jawo tirinsa ya kai har kusa da lokacin sallar asuba. Ina fata an gane. Wannan hadisin yana nuna mana cewa lokacin sallar wutiri shine daga bayan sallar take da suna isha zuwa asuba. Wannan shine lokacin sallar wutiri. Daga isha, ana idar da sallar isha zuwa lokacin da za ka yi sallar asuba, shikenan lokacin wutiri yayi. Ina fata shi wannan a ɗan tsakanin a nan ake so mutum ya gabatar da ainihin sallar wutiri. An gane ko? Idan mutum kuma ya yi bacci saboda gajiya ko gafala ko mantuwa,
sai bayan ya farka da asuba gashi an yi kiran sallah amma da yan ragowar lokaci minti 10 minti kaza kafin a tada sallah, sai kuma ya ji cewa ban yi wutiri ba, ya halatta ya sallar wutirinsa a daidai wannan lokacin. ina fata an gane, ana rama wutiri saboda falalarsa da kuma muhimmancinsa. Ya halatta mutum ya sallar wutiri sai ya je ya sallar asuba. Kai wasu malaman ma suna cewa ko da ka yi sallar asuba ka'idar ka tuna ba ka yi sallar wutiri ba, ya halatta karama wutiri. ina fata an gane, ya halatta karama sallar wutiri kamar yadda gashi annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shi a gaba ɗayan dare. Sai suka ce to a gaba ɗayan daren da annabi ya yi wanne ne ya fi falala? Suka ce ba shakka wutirin ƙarshen dare ya fi kowanne falala. Mutum ya wutiri a ƙarshen dare ya fi kowanne falala. Saboda me? Ƙarshen dare shine daidai lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake tajalli, yake sakkowa zuwa sama, ya ce ina masu roƙo su roƙo a amsa masa, ina masu neman kaza su nema a basu. To kun ga a daidai wannan lokacin duk wata ibada da mutum zai yi lalle ta fi lada. ina fata an gane, saboda haka mutum ya yi ibadar wutiri a ƙarshen dare lalle zai samu lada mai yawa a gurin Allah subhanahu wataala, sama da a ce ya sallar wutiri a wani lokacin wanda ba wannan ba. Amma wanda ya a farko zai samu lada, wanda ya a tsakiya zai samu lada, ƙarshen dare lada ya fi. ina fata an gane karatu, Allah ya samu dace. na gaba, hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة يوتر من ذلك بخمس لا يجلس في شيء إلا في آخرها. وانا حديث لنا عن عائشة رضي الله عنها قالت تكيتوا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل. annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah da daddare 13 raka'a 13 yutiru min dhalika bi kamsin, yana yin wutiri da guda 5. fala yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, baya zama sai ya je raka'ar karshe sannan yake salama. na fata an gane karatu. Wannan shine a ruwaya ta ainihin na Aisha wacce take nuna mana adadin tsayuwar dare wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Ita ce ruwaya da ta zo da me raka'a 13. Shi yasa za ku ga wasu masallatan a Ramadana suna yin sallar su ta qiyamul layl raka'a 13. In aka yi biyu sai a yi 10 guda 5 kenan, sai a haɗe guda 3 ƙarshe sai ya zama wutiri. Ya ga ba laifi ba ne, in kaga wani yana yi karkace mu 11 muke, shi ba yana da hadisi. Ina fata an gane. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi ne wannan raka'a 13 yanda yake yi shine yana yin biyu guda 4 sai ta zama raka'a 8. Yayin da aka samu 8 aka tara ta da 5 ta zama nawa? Ta zama 13. ina fata an gane. Saboda haka zai yi biyu yana salama, biyu yana salama sau 4. Yana gamawa idan ya nike yin wannan guda 5 din, in ya kabbara ya fara karatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai tsaya ba sai a raka'ar ƙarshe. Sannan bayan yayi ruku'u sai ya zauna yi tahiya sai ya salama. ina fata an gane karatu. Kun ga kuma a hadisin baya an gaya mana cewa wutiri na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kaiwa har wajen gab da asuba sallallahu alaihi wasallama. An gane karatu. Saboda haka shi yasa idan mutum zai yi tsayuwar dare, ita qiyamul layl abin da ake bukata a cikin ta shine dadewa kana karatu, shine abin da ake bukata. To amma dadewar ana karatun ba wajibi bane, saboda ubangiji subhanahu wataala ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ka karanta abin da ya sawwaka gare ka na alqur'ani mai girma. Ya halatta kai da suratul ikhlas, kai ce ita ce sulusun qur'ani, duk raka'a sai karanta a bakka sai kai salama. Idan kuma mutum yana da buƙatar dadewa amma ba shi da karatu da yawa, to ya halatta ya tananatawa. Ka dauki suratul ikhlas kai ta yin ta, in ka gama ka faro, sai ka karanta ta sau 100 ne, sau kaza ne, sannan kai ruku'u. Ka dai samu ne dadewa ta tsewa wanda mai hadda shi ma yake samu.
don ya tabbata na Aisha radiyallahu anha ta nana ta aya ɗaya ta kwana tana nana ta aya ɗaya a wutiri daga nan ce ruku. Ta fata an gane karatun. Saboda haka kenan ita sai dare ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake cikin ta shine dadewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana dadewa a cikin sallah din, ya dade yana yi. Shi yasa a tarawih sai malamai suka tattauna shin me ya kamace mu dai yanzu ba dole bane mu iya gabatar da tarawih irin wacce annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Mutum ya fara sallah bayan sallar isha ya kai asuba, wanda sahabin da ya zo ya joni da sallar annabi sallallahu alaihi wasallama ta dare yake cewa kadai abin da muka samu shine lokacin da zamu je mu ci suhur, tun bayan sallar isha ake gabatarwa har gab da bullowa alfijir, sannan annabi ya tsaya suka samu suka je suka ci suhur. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gabatarwa. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce in ba za ka iya dadewa kana karatu ba to sai ka ƙara raka'o'in. Idan ka ƙara raka'o'in ka dogara da hadisin da yace salatul layl masna, tunda hadisin yace sallar dare ana yin ta biyu, idan ɗayan ku ya ji tsoron asuba za ta yi sai ya wuturi da guda ɗaya. Kenan wannan yana nuna mutum zai iya yin raka'a dare, sallar dare ya wuce raka'a 13, ko ba haka bane? Ko ba ku yadda ba? Ya halatta, saboda an ce salatul laili masna, kenan ya halatta a yi ta ya wuce raka'a 13. Idan mutum yayi bai bid'a ba, ya dogara ga wannan hadisin da yace salatul laili masna, ana yin ta biyu. Na fata an gane karatu. Saboda haka biyu ba faɗa a ce dole sai kai adadi kaza ba. Saboda haka za ka yi iya daidai yanda kake da iko, iya daidai bakin gwargwadon ikonka. Sunanta qiyamul layl, sunanta tsayuwar dare, kuma za ka samu ladan da ake samu a gurin Allah subhanahu wataala in an yi. Shi yasa za ku ga Saudiya suna yin sallar tarawih raka'a 23. Na fata wanda yake bibiyar sallar Saudiya zai ga ana ta raka'o'i, ana ta salama, suna yin raka'a 23. Saboda ra'ayinsu shine tunda ba za mu iya tsayuwa mu daɗe irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba, to bari mu ƙara raka'o'in, sai ya zama mai annabi yana daɗewa a tsaye, mu ma mun daɗe a tsaye saboda yawan raka'o'in mu. Ina fata an gara karatu. Mu ma mun daɗe a tsaye saboda raka'o'in da muka ƙara. Me ya ba mu dama muka ƙara raka'o'in? Shine hadisin salatul laili masna. Akwai ruwaya da ta zo wannan hari amma bata inganta ba. Saboda haka sai malamai suka ɗauka wannan an faɗi dare amma har rana ake nufi. In mutum zai yi sallar nafila zai yi ta biyu. To wannan yana nuna cewa duk sanda mutum zai yi sallar nafila dole biyu zai yi? A'a, ba dole bane. Ma'ana ana nufin galibin sallah da ake gabatarwa da daddare ana yin ta ne raka'a biyu, amma ya halatta mutum ya yi nafila raka'a 4 a haɗe da daddare. Kamar yadda na gaya muku, in ka duba sifatin salatin nabi za ka ga an kawo maka misalai na sallar annabi. Wata rana annabi yana shigowa masallaci sai ya raka'a 4, bai salama ba sai a ta ƙarshe. Yana miƙewa ya ƙara yin raka'a 4, bai salama ba sai a ta ƙarshe, sai ya tashi kuma ya guda 5 a haɗe. Ina fata an gane, kaga raka'a 13 ta zo, kamar yadda muka karanta a hadisin baya shi ma mai raka'a 13. An ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa masallaci sai ya raka'a 2 wacce take gajeru. Ma'ana misali mutum ya shigo sallah yayi raka'a 2 amma sai ya karanta suratul ikhlas a kowace raka'a. Kaga duk yanda za a yi wannan sallah zaka ce kai gaskiya gajeriyar sallah akai. To da annabi yayi dar da wannan raka'a 2 da ya miƙe ya fara sallah bai yi salama ba sai da yayi raka'a 9 sallallahu alaihi wasallama, kuma bai salama ba sai a raka'a ta ƙarshe, sannan ya zauna yayi tahiya ya ainihin salama. Kaga 9 in ka tara da 2 ya zama nawa? Ya zama 11. Saboda haka wannan shine ruwayar masu 11 sai suka dogara akan ta. Ina fata an gane karatu. Kenan ya halatta mutum yayi wuturi da 7. Idan mutum zai yi wuturi da 7, kun ga zai yi nawa? Biyu guda nawa? Guda 3. Ya zama nawa? Ya zama 6. Idan yayi 7 ya zama nawa? Ya zama 13. Ko kuma ya biyu guda 2. In yayi 7 ta zama 11.
ina fata an gane karatu. Almuhim dai duk yanda zaka je ka dawo kada ka fita da wannan ka'idar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar cewa wutiri shine wutiri, abin da yake mara ko ɗaya ko uku ko biyar ko karka fita daga wannan ka'idar. Haka hatta kai a yanzu nan idan ka miƙe za ka yi sallar wutiri ya halatta ka miƙe ka yi raka'a uku. Idan ka yi raka'a uku nan ba za ka yi salama ba sai a raka'a ƙarshe, sannan ka zauna ka yi tahiya ka yi salama. Ya halatta mutum ya haka. Haka ya halatta ka yi raka'a biyar ba za ka yi salama ba sai a raka'a ƙarshe, sannan za ka zauna ka yi tahiya ka yi salama ka yi addu'a. Ina fata an gane karatu. Sai qadiya ta kunutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da nau'i na kunutu guda biyu. Nau'i na ɗaya shine kunutin da yake idan wata masifa ta faru, wani abu ne ya faru, wani abu ne ya turnike, an hana sallah ko an yi kaza ko an yi waye, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya rinka wutiri a gaba ɗaya sallolin nan guda biyar. Shine wutirin da ake saboda wata masifa da ta sauka. Shi wannan wutirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sa a raka'ar karshe bayan ya dago daga ruku. Ina fatan kun gane, a raka'ar karshe bayan ya dago daga ruku. Allah ya sa mu dace. To amma akwai wutiri na cikin kunutu na cikin wutiri. Shi kuma kunutu na cikin wutiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sa bayan ya gama karatun Fatiha da sura kafin ya tafi ruku. An gane karatu? Ya gama karatun Fatiha da sura kafin ya tafi ruku sai ya daga hannu sai ya kunut. To hatta kai kadai idan za ka yi sallar wutiri ya halatta in ka gama karatun Fatiha da sura a raka'ar karshe ka daga hannu kai ruku, kai addu'a, kai kunut. Ina fata an gane. Al-kunut wanda ya tabbata daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allahumma hadina fi man hadaita haƙi zuwa ƙarshe. Ba laifi idan mutum ya gama shi ya ƙara da wasu addu'o'i nasa na ƙashin kansa. Maslahan musulmai ne, maslaha amma ce kaza ne, mutum zai ta daga hannu, zai ta kai kuka gurin Allah, zai ta gaya wa Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane karatu. Amma in ya zama mutum zai yi saboda wata masifa ne, malamai suka ce ba a kama suna. Ta iya yiwa wani bawan Allah ne ya addabi jama'a ko wani boka ya takura wa al'umma, to ya halatta a yi masa kunuta, amma ba za ka kama sunansa ba, sai dai ka ɗaga hannu ka ce ya ubangiji duk waɗanda suke azzalimai masu cutar musulmai, masu cutar musulunci, masu kaza, Allah ka yi mana maganin su, Allah ga kanan ga su kaza haka da sauransu. Ina fata an gane, amma ba za ka ce wani kaza Allah ya masa kaza, a'a baka sani ba, muka zai iya musulunta, zai iya komawa daidai, zai iya kaza, zai iya kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Sannan sai malamai suka ce, kamar na ga Saudiyan ba sun fara gyarawa gaskiya, kamar na taba ganin alqunut na Sudais wanda ya gyara. Malamai suke cewa shi qunut ba a wake shi. Mutum ba zai zo ya rike laspika yana ta Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Bid'a ne, ba a yin haka saboda addu'a ce, ita kuma addu'a ba a rera ta. Qur'ani shi ake rerawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yataganna bil Qur'an falaysa minna. Duk wanda baya rera Qur'ani baya daga gare mu. Amma yanzu misali kaga mutum yayi sallar nafila ya daga hannu yana Allahumma inna nas'aluka rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala, haka da sauransu ba a yi. Ina fata an gane, bid'a ne. Al-qunut Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait. Saboda mai addu'a ana so ya taro da kushu'i da komawa ga Allah. Ba a taɓa samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi wutiri ya wake shi ba, haka ba a samu wani a cikin sahabbai zai yi wutiri ya wake shi ba. Kar ka damu da cewa ana yi a Saudiya. Allah ya ji kan malam Jafar ya ce kana faɗa wa mutum sai ya ce ana yi a Saudiya, sai ya ce to yanzu aka sha giya a Saudiya giya ta halatta kenan. Ina fata gane, yin aiki a Saudiya baya nuna cewa wannan abun wajibi ne, sunna ne, sai idan ya dace da aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka rike wannan sai ka zauna lafiya. Shi yasa aka ce duk wanda ya kama tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace zai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya huta.
amma duk wanda ya ce zai koyi da wani ba annabi ba to zai gamu da canji kala kala. Yau a canja kaza, gobe a canja kaza, jibi a ce kaza bai ba, kaza za a yi haka da sauransu. Saboda haka ba kowanne abu bane da yake gangarowa daga Saudiya yake zama addini. Akwai abubuwa da yawa in an tsaya an kalle su da kyau sai a ga ba addini bane. Misali yanzu in kana karatu za a karanta hadisin da yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace na hana yin zane a cikin masallaci. A zo ana rubuta bismillah mai hoton dawisu, a zo ana rubuta wata kaza mai bakin aku, kaza mai kaza, ana zazzane bangon masallaci da shi. Manzo Allah ya hana wannan. Me ya dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda zai hana kushu'i. Wani idan ya shigo masallacin a wannan kallon bismillah mai bakin dawisi yana neman ina ba'un din take, ina ha'un din take, a haka za a idar da sallar. Kaga ajiye abun ya hana shi ya gabatar da kushu'i. Ina fata an gane. Kawo ku a yau duk wanda Allah ya masa baiwa ya je masallacin Madina ko masallacin Makka, in dai za ka yi wa kanka adalci, shiga farko kakkai sallah, shiga kai ta daga kanka kana ta ganin can duk inda za ka shafa ba ka ɗan shafa ka ji mai a gurin. Saboda in dai shigar ka ta farko ka je ka tada sallah to sai an samu matsala. Baka san da za ka idar da sallah akan wani gulab ba. Gulab ɗaya ya isa kallonsa da tunanin ya aka yi aka sa shi, nawa aka kashe kaza, shi kadai ya isa ka idar da sallah akai. Ina fata an gane karatun. Kaga duk ba zai mai da shi addini ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban umarce ku, ban sanya ku rinka competition wajen kawata da zazzane masallaci da rubutu ba. Na? Yake cewa to waya zami da ayar da Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya bani adama kuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ina fata an gane. Ina fata ai inda za a ga ayar Ubangiji subhanahu wataala sai da ya fara cewa qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Mun saukan muku da tufa wanda wannan tufan za ku rufe tsaraicin ku da shi, za kuma ku yi ado. A cikin sura kuma sai aka ce ku zuzi na takum inda kulle masjidi. Ina fata an gane. Ku yi ado, ku sa kaya a duk lokacin da za ku je masallaci. Wannan yana nufin kayan da za mu sa a jikinmu ko kawata masallacin, yana nufin kayan da za ka sa a jikinka. Ba a ce dole sai ka sa mai tsada ba, amma in dai za ka taho masallaci yin sallah ka sa mai tsafta, idan da hali ma ka fesa turare. In dai za ka zo masallaci ka yi munajati da Allah subhanahu wataala. Amma ayar ba tana nufin a yi zane ko a yi kaza a cikin masallaci ba haka take nufi ba. Ina fata an gane karatu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Saboda haka ba a wake ne, ba a wake kunut. Al-kunut addu'a ce, ita kuma addu'a ba a wake ta. Haka za ku samu da yawa wasu a cikin malaman mu suka tashi yin addu'a suna wake ta. Lalle wannan bid'a ne. Bid'a ce wacce mai daɗi ce, mutane suna santa. Kana yi din na ana gyada kai, ana amin, ana yi, ana ƙara binka, ana amin. In wani ya zo bai rera ba sai a ji kamar tasa ta zama lami. Ina fata an gane. Sai a ji kamar shi ba ya mana irin mai daɗin nan mai kaza, ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Duk abin da za ka yi na daidai, yi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, sai ka samu lada, sai ka samu kaza a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai abin da aka umarce ka, sai ladan ka ya tabbata. Na daga zaran ka kaucewa irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kai abakka da kayanka, saboda baka yi yanda aka ce ba, baka yi yanda aka umarce ka ba. Ina fata an gane karatu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Yayan uwa, hakika sallar wutiri sallah ce wacce take gwaggwaban lada, take kuma da lada, take kuma da gurbi a cikin wannan asari namu na shari'ar musulunci. Ba shakka daga cikin magabata tun daga sahabbai har izuwa tabi'ai ba sa barin wannan sallah ta wutiri ba tare da sun gabatar da ita ba. In ka dauki irin su sayyidina Usman radiyallahu anhu, shi ya kasance kullun wutirinsa Qur'ani yake karanta gaba daya, kullun sai ya sauke Qur'ani. Da ya ce alif lam mim, in ya kaji ya tafi ruku'u to ya ce minal jinnati wan nas. Ku duba ku gani, a zamanin sahabbai yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗi, hada-hadar kasuwanci da fama da jama'a da yau da gobe ba ta hana shi ya tashi ya yi sallar wutiri ba. Amma yau sai ka ji mutum zai baka uzurin da ba karɓaɓɓe ba, wai shine yake hana shi sallar wutiri, shi yake kaza da sauransu. Sannan yin wutiri, musamman masu yi daidai lokacin da za su kwanta, yana taimakawa mutum wajen ya kwanta da alwala.
yana taimakawa mutum wajen ya kwanta da alwala. Akwai wani bawan Allah shi kullum izu 15 yake a wuturinsa, duk bayan kwana hudu sai ya sauka, duk bayan kwana hudu sai ya sauka, izu 15 kullum yake karantawa. Saboda haka kai ma yana da kyau ka tsara wa kanka sallar wutiri me za ka rinka yi. Ina fata an gane abin da ake karantawa, cewa ana karanta sabbi a raka'a ta farko, ana karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta biyu, raka'a ta uku kuma ana karanta suratul ikhlas, qul huwallahu ahad. Ina fata an gane karatun. Wannan ba an ce dole sai ka yi su ba, duk wanda bai iya su ba ya ɗauko surar da ya iya ya karanta, almuhim ya zama raka'a uku kai ko 5 ko 7 ko makamancin haka. Akwai wata ruwaya wacce ta zo da cewa a raka'a ta ƙarshe ana karanta surar qul huwallahu da falaki da nasi. Falaki da nasi maganin yan tsurku, haka ana karanta su guda uku. Ita wannan ruwayar bata inganta ba, to amma malamai sai suka ce yawan ruwayoyin da suka zo da maganar cewa an yi aikin nan yana hukunta cewa abin nan da yiwuwar ya zama annabi ya taɓa yi. Ina fata an gane karatu. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce ya halatta mutum ya yi, kar ya zama sunna ne kai kuma baka taɓa aikatawa ba. Ana so mutum ya rinka ƙoƙarin kewaye sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Iyayen da kai ka gajiya, idan ka mutu sai ubangiji subhanahu wataala ya baka ladan abin da kai. Ina fata an gane karatu. Saboda haka yawan hadisan aka kalla, to sai ake cewa lalle yana da kyau ka nawwa. Kai ma wata ran idan ka zo mutiri, bayan ka karanta qul huwallahu sai ka karanta falaki sai ka karanta nasi. Ina fata an gane lokaci idan annabi yayi to kai ma kai, idan annabi bai yi ba dama ba sosai kake yi ba, dan tabawa kake yi sama. Ina fata an gara karatu yau, to kaga sai zama an kewaye wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A takaice wannan shine abin da zamu ce game da sallar wutiri. Abin da na faɗa daidai Allah ya hada mu aladan, wanda ne kuskure kuma ubangiji subhanahu wataala ya ainihin gafarta mana. Na'am, akwai tambaya? Na'am, bismillah. Wa alaikum salam. Aya ɗaya.